Bola Tinubu ya zo taro, sabuwa ta zo, APC mun amince 'yan Najeriya. Ai Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Alamun jagoranci na garkuwa ai yana ga shugaba jajirtacce kuma wanda ya samu gogewa da jama'a. Dr. Ramatu Tijjani Aliyu, PhD, karamin ministan babban birnin tarayya Abuja, na kira ga al'ummar Najeriya da kada idan mu ya rufe wajen zaben sahihin dan takara da zai mulki Najeriya a shekara ta 2023. Bola Ahmad Tinubu ai shine zaben mu kuma zaben 'yan Najeriya. Bola Ahmad Tinubu dan takarar kujerar shugaban kasa a zaben shekara ta 2023 karkashin jam'iyyar APC. Ai ko shakka babu kwararre ne kuma gogaggen dan siyasa da ya sha gwagwarmaya a harkar siyasar Najeriya. Ya san Najeriya, ya san matsalolin Najeriya kuma ya sha alwashin sai ta komai idan kuka bashi dama ya zama shugaban kasar tarayyar Najeriya a zaben shekara ta 2023. Dr. Ramatu Tijjani Aliyu na kuma kira ga daukacin 'yan Najeriya da suka kai shekarun mallakar katin zaɓe PBC da su hanzarta wajen mallakar katin su na zaɓe kafin wuri ya kure. Katin zaɓe ai shine makaman ɗan Najeriya wurin zaben sahihin shugaba na gari kuma mai adalci. Kuma zaɓa Ahmad Bola Tinubu a matsayin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya a zaben shekara ta 2023 ƙarƙashin jam'iyyar APC. Wannan sako ne daga ƙaramin ministan babban birnin tarayya Abuja, Dr. Ramatu Tijjani Aliyu, PhD. APC mun